Kai gidan illelen ga a ƙasar gawa. Ban yi awa ɗaya ban ga illele ba. Billahi lazi ban yi awa ɗaya ban ga illele ba. Ba san da yare ka ta shige ba tun ɗazu. Tun ɗazu ne mata nake ina ta wallau. Illele? Me ne? Sangami? Wani shage ne sangami a garin ka? San ko san gaba shi yau. Mu je da shi wannan gidan waye. Sangami. Kamu. Mu je. Ba ma ta ta mu je dan gidan uwan waye sangamin nan na zambi mu je kai yanzu sangami yariyan nan da kamara ka san ko ai gidan waye ko ai gidan uwan waye wallahi ba san ko ai gidan waye ba kamar yariyan mu kun masifafan mu da ita da baban nata ko uban su mu je uwan waye ta abin dake baban nan nata kowa ne ake kai dan gidan uban waye a garin ga uban waye da mai magindi me ne zai maka taba ta ka dai san gidan waye shi ne wanda ne kai waye baban ka garin ga yanzu ya zami kai ne ubanta ni ne ubanta me tai maka taba ta kai haka din ga kai ne ubanta me kake nuyi da kai da ita din no. He tried it.